Shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Umar Ganduje ya ce dole ne sojojin Najeriya su fatattaki 'yan bindiga sannan su kwace duk wani dazuka da yake hannun 'yan bindiga mun kawo tsaro da zaman lafiya a tarayyar Najeriya. Ganduje ya bayyana haka ne lokacin ta'aziyar jaje ga gwamnan jihar Niger Muhammad Umar Bago bisa rasuwar gwamman mutane da tankar mai ta fashe a jihar Niger, da jaridar Daily Trust ta bayyana. A wata sanarwa da sakataren watsa labaran jam'iyyar APC na ƙasa Edwin Olafu ya fitar, Ganduje ya ce akwai buƙatar a ƙara ƙaimi musamman wajen fatattakar 'yan bindigar domin kawo ƙarshen yaƙi a harkokin 'yan bindiga da suka addabi ƙasar. Hanyar da za a magance matsalar ita ce kawai a kwace dazuka saboda 'yan bindigar na cikin dazuka ne kuma a nan suke zaune. Ganduje ya kara da cewa lokacin da ina gwamnan jihar Kano na yi kira ga gwamnatin tarayya da ta zuba sojoji a dazukan Falgore, wanda hakan ne ya yi sanadiyar aka maida dajin horar da sojoji. Daga lokacin ne ya aka fatattaki 'yan bindiga daga dajin na Falgore, kuma Kano ta samu zaman lafiya, in ji Ganduje. Da yake mayar da martani, gwamna Bago ya yi godiya bisa wannan ziyara da Ganduje kawo masa. Sannan ya mika wa roƙon barasa ga gwamnatin tarayya gyara titin Suleja zuwa Mina domin rage yawaitar haɗura.